bambanta kwarai da gaske da wayansu shugabanni irin na muslim ticket naka, saboda kuwa kai kana yi ne kowa naka ne, amma abin daɗin Allah sa har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Mu watakila ka ɗan ji furce-furce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi, saboda 'yan uwanmu suna shan wahala, kuma gwamnoni muna shan wahala sakamakon abubuwa ƙudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane, kuma baya ji baya gani abin kamar zai halaka mu al'umman arewa da al'umman Najeriya. Misali abin harajin nan abu ne na ilimi da hikima. Gwamnati ba ta rayuwa sai da kuɗin shiga. Idan aka tattoshe hanyoyin shigan gwamnati, zaman nan ma ba za mu iya yi ba. Mu kuma arewa mun san mun yi sakaci, mun raja a kan gwamnatin tarayya inda ake rabar haraji. Kuɗi da ake samu na mai baya shigowa ba saboda ana biyan bashi da shi. Idan aka ɗauki aljihu ko shigan haraji wa jihohi irinmu, to za a wahala ninkin ba ninkin. Shi yasa muke buƙatar, dama na so in tashi takanas ta Kano in same ka, wataƙila kana ɗaya daga cikin wanda kake magana wa shugaban ƙasa ya ji. Ba rashin kunya ba ne, ba izgilanci ba ne, ba raina kama ba ne, abu ne na shugabanci. Muke gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da yake ƙudurawa ba sa aiki, kuma muna buƙatar irin ku. Dama Allah yana hore mana irin ku a cikin al'umma, wanda kowa na sani, kuma za ku tursasa kowa kamar yadda za ka tursasa ni. Wani abin ma da muke shiru, kai ne linzamin, in ba haka ba mu a siyasa komai sai mu kudunduma a sharma. Amma ganin cewa mu 'ya'yanka ne, ba za mu yi abin kunya ba, wanda an mun zo za mu rasa inda za mu saka mu, saboda kai baka da halaka da irin wannan, kuma kana da kyakkyawan tsammani wa kowa da kowa. Kuma kamar yadda na ce, har yanzu mun yi takunkumi makanmu bisa kyakkyawan tsammanin cewa irin ku za su yi ƙoƙari su gyara. Ba ma nufin cin mutunci da yanke ƙauna, amma jagoranci ne ya samu muke yin abubuwa da muke faɗi, saboda a saurare mu, a gyara kayanka bai zamanto da wannan muraba ba. Dama zan zo tun da kayi magana cikin jama'a, shi yasa nake yi. Kana ɗaya daga cikin wanda za ka ce ƙauren Bauchi kar ka sa ka ce komai, wallahi zai yi shiru, amma nauyin yana kanka, saboda kai ne uban ƙasa, kuma ba wani da ya yi ma wayannan mutane abin da ka musu, abin da ka mini, abin da ka yi wa Abba a Kano da sauran iri-iri, kuma duka muna sauraron ka. Muna godiya. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara maka kima